To masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta NAISA TV. Tashar NAISA TV kamar yadda muka faɗa muku tana kawo muku abubuwa da yawa ne. Akwai abin da ya shafi shiri na mai suna tufka da warwara, wato series film da muke ɗaurawa, da cewa dai yanzu waɗansu 'yan uzure-uzure suka samu kaɗan dakatar da ɗaura, amma muna nan kwanan nan zamu ci gaba da ɗaura muku shi. Guda uku dai muka ɗaura a tashar, suna nan, wannan duk wanda ya duba za a gansu. Sauran zamu ci gaba da ɗaura muku su a kwana-kwanan nan. Za mu yi magana yau kuma akan abin da ya shafi, wancan karan mun yi magana akan abin da ya shafi yadda zaki haɗa abubuwan da zaki sa wanda zai gyara fata. To za mu yi magana yanzu kuma akan sabulu, tunda abubuwan da yawa, akwai sabulu, akwai man shafawa, ga su dai suna da yawa. Za mu yi magana akan abin da ya shafi sabulu wanda za a haɗa na wanka, wanda zai gyara fata. Duk matsalolin da ake fama da fata take fama da shi a wannan yanayi na sanyi, insha Allahu za a samu waraka. Za ki samu abubuwan ki guda 7 waɗanda za ki haɗa sabulu da su. Na farko akwai garin alkama, sai na biyu akwai zuma, sai kuma na uku akwai majigi, abu na 4 shine sabulun Ghana, sai kuma abu na 5 ita ce madara peak, sai kuma abu na 6 shine lemon tsami, sai abu na 7 shine kwai. Sai kuma in kina so zaki iya haɗa da waɗansu sabulun da kike so, sai ki haɗa su waje ɗaya, sai ki goga sabulan ki. In kika goga sabulan, in kuma kin ga goga ba za ta yi miki ba, zaki iya daka sabulan ki, ki kirɓa su, sai ki zuba wannan garin alkama naki, ki fasa kwai akai, ki matsa lemon tsami saboda ƙarnin ya ɗauke, ki zuba madarar ki peak ta ruwa, sai ki daɗa haɗa su, ki juya, ki kirɓe su kirɓu gaba ɗaya su haɗa jikin su. Sai ki samu mazubin ki, ki zuba, ki dinga amfani da shi kina wanka, insha Allahu kin gama da matsalolin abin da ya shafi sanyi na lalacewar fata. Kada ku manta, wannan muna kawo muku wannan abu ne a tashar mu ta NAISA TV. Ku shiga tashar NAISA TV YouTube channel, in kuka sa NAISA TV sai ku yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗaura sabon abu zai zo gare ku. Kuma kada a manta, tashar NAISA TV logo ɗinmu, wato alamar tashar mu, shine hoton ƙofar NAISA, shine alamar tashar mu, hoton ƙofar NAISA. Da zarar an shiga an sa NAISA TV, za a ga mai hoton ƙofar NAISA ita ce tamu. Alamar tashar mu shine hoton ƙofar NAISA. Ku shiga ku yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora sabon abu insha Allahu zai zo gare ku, za ku kalle shi, za ku ga ɗan notification akan wayar ku in dai kun danna, saboda ana samun wasu suna ɗan mantawa, idan mutum ya shiga ya kalla sai ya fita. Idan ka fita, in baka subscribing ba, baka danna wannan ƙararrawar ta sanarwa ba, to ko an ɗora sabon abu zai zo gare ka ba sai ka sake dubawa. Muna godiya da kallon tashar NAISA TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.